Wai baby me ne ya faru yau? Ina zaune a ƙasa sama kana zaune a ƙasa. Ka dawo sama mana. Ni ta zan jira da ke kina sama ina sama. Mene haka to sabon salo ne kuma? Kina sarauniya ina ba. Kai ke dai baka rabu da abin wasa dan Allah ka dawo sama. Ni fa baby in ga miki gaskiya. Wallahi ni yau sai nan ce ta motsa. To ya kake so a yi? Ko in ta kallon ki. To gani kai ta kallon. Wallahi kika ce mun ma in kwanta sai in kwanta a ƙasa ne. Akan me zan ce kwanta a ƙasa ne nake so ka dawo sama? Da wannan dai ka zo. Tsaya zu baby. Kina ji na? Ina ji. Ce me kina so ne? Ina son ka. Yau shiga bace ta tashi kenan. Ni wallahi bai isa ba ƙara faɗa. Tere jaane ka gam aur na Ina son ka. Tsaya. फिर ज़माने का गम क्या Ni da ke mutuwa zan. Ni ma an ba kai mutuwa zan yi. Da'iman mazauna zaman lamana